Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Aminu Online TV. Insha Allah a cikin bidiyon mu ta yau zan nuna maka yadda za ka yi linkin address naka na Metamask da kuma Satoshi application naka wanda jiyan nan Satoshi suka ba kowa dama da ya je yayi hakan, domin hakan ne za su bi su tura mutane kowa coins din shi zuwa Metamask. Sannan abin da ya kamata mu kiyaye shine abu na farko, kada ka sake ka yi amfani da address na exchanger, tunda kowa ya san cewa dai exchanger da dama sun ba da dama a deposit ɗin ko, to kada ka sake ka je ka kwafo irin address daga irin OKX ko Huobi ka je ka ce ka sa a cikin Satoshi application naka. Idan kai haka za ka yi asarar ko ɗinka. Hanya mafi sauki ita ce yanzu in ka tashi ma kada ma ka yi amfani da Metamask ɗinka wanda kake testnet, ka buɗe sabuwar Metamask ka ajiye passphrase ɗin naka guda 12 ka rubuta su inda ba za ka manta ba. Sai ka yi amfani da shi. In son samu ne ma idan ma ka rubuta su din a wani waje ka gwada clearing data Metamask din, sai ka gwada sa passphrase din. Idan kaga ta bude maka kawai sai ka yi amfani da ita. Insha Allah inda ka bi mu zuwa karshen bidiyon nan zan nuna maka yadda zaka yi adin network din da kuma adin mainnet network da kuma yadda zaka sa shi a cikin Satoshi application. Kai tsaye kai dai ka bi mu zuwa karshen bidiyon nan. Amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan YouTube channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing, za ka ga alamar ƙararrawa sai ka taɓa mana all. Idan a TikTok kuma kake kallon bidiyon nan, ka yi following ɗina, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin bidiyon nan. Insha Allah kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyo, yanzu zan nuna muku yadda za ka yi fiddo address ɗinka na Metamask, ka yi connecting ɗin shi da Satoshi application naka wanda jiya Satoshi suka saki update suka ce kowa ya je ya yi connecting da address nashi. Yanzu insha Allah za mu shiga Metamask in nuna muku. Abin da za ka yi in ka shiga Metamask shine ka yi tabbata ka yi adin mainnet network. Yanzu kuma zan nuna maka yadda za ka yi adin mainnet network, sai ka kwafa address ka je ka sa a cikin Satoshi application naka. Yanzu misali kamar da na gaya muku a farkon bidiyo, na ce mutum ya buɗe sabuwar Metamask, ya buɗe, kada ka yi amfani da wadda kake testnet, ita ta gama amfani, kawai ka buɗe sabuwa ka yi amfani da ita, kuma ka ajiye passphrase naka. Misali yanzu idan ka so ka yi add network naka, za ka taɓa kan sanda guda 3. Idan ka taɓa za ka zo kan setting ɗin nan sai ka shiga. Idan ka shiga cikin setting, again za ka ga wani guri nan an sa network, sai ka shiga. Idan ka shiga network ɗin nan, za ka ga wani guri nan an sa maka add network daga ƙasa, sai ka taɓa. Idan ka taɓa add network, za ka ga custom network nan daga nan hannunka na dama, sai ka taɓa. Idan ka taɓa custom network, sai ka zo ka yi adding ɗin shi. Abubuwan da ake cikewa a nan gun, idan ka duba abubuwan da zan cike a nan gun, zan ajiye muku shi a comment da kuma description ɗin bidiyo. Idan a TikTok kuma kake kallon bidiyon, ka kalli zuwa ƙarshen bidiyon, zan sa muku yadda za ku samu abubuwan da ake cikewa, saboda wani gama idan na yi comment ɗin link a TikTok ba sa appearing ɗin shi, in ga kuma kuna tambaya, kuma ba laifi na bane, laifin TikTok ne. To wajen network ɗin nan za ka rubuta core blockchain, gashi nan za ka rubuta core blockchain gashi nan, sai ka rubuta core blockchain. Wajen new RPC sai ka je ka kwafo shi. Bari in gwada muku, gashi nan RPC URL, gashi nan sai ka kwafo shi, sai ka zo ka yi passing ɗin shi. Misali gashi nan, sai ka zo ka yi passing ɗin shi. Wajen chain ID kuma sai ka rubuta 1116. Wajen symbol kuma sai ka rubuta ko a wajen ko. Wajen block explorer URL sai ka je shi ma ka yi searching ɗin shi, sai ka yi copy ɗin shi, gashi nan. Idan ka yi copy sai ka zo ka yi passing ɗin shi. Idan ka yi passing ɗin shi sai ka taɓa add ɗin wannan. Kana taɓa adding, to shikenan, wannan shine official core mainnet address. Shi ne wanda in suka turo ma ko ɗinka confirm je sauka cikin address naka. Kada ka je ka yi adin network ɗin address in testnet, za a samu matsala. Shi yasa na ce kowa ya buɗe sabuwa. Yanzu gashi nan dai ka gama. To yanzu anan abin da za ka yi shine kawai za ka kwafi wannan address ɗin nan gun, gashi nan, sai ka kwafi wannan address ɗin, gashi nan mai 96 ƙarshe. Shine address. Bayan ka yi adin network, sai ka kwafe shi, sai ka je cikin Satoshi application. Yanzu zan gwada muku yadda za ka je ka yi linkin nashi da Satoshi app naka. Misali gashi nan, yanzu sai ka shiga Satoshi application naka. Idan ka shiga cikin Satoshi application naka, zai kawo kamar haka. Idan ya kawo kamar nan, za ka taɓa kan mi ɗin nan, yawwa. To kafin ka je ka yi adin ɗin, abin dole sai kana da asset password. Idan baka da asset password, za ka shiga cikin
personal setting gashi nan. Idan ka shiga cikin personal setting za ka ga asset za ka ga gashi nan gun da aka ce maka change ga gun da aka ce maka asset password nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa asset password ɗin nan, idan ba ka da shi za ka taɓa kawai forget asset password sai ka yi reset. Za su tura maka OTP ta email ɗinka wanda ka yi register Satoshi application naka. Idan suka tura maka shi kenan sai ka bi procedure ka seta shi. Shi da ka seta shi sai ka rubuta asset password wanda shi ma ba za ka manta ba. Kana seta shi sai ka dawo. Sai ka dawo nan. Idan ka dawo nan za ka taɓa kan nan gashi nan gun da aka ga Bitcoin nan ga ko nan ga Ethereum sai ka taɓa saman su nan wannan abubuwan. Idan ka taɓa sama su zai kawo ka nan, zai kawo ka jerin har da airdrop ɗin nan sai ka zo ka taɓa kan ko. Idan ka taɓa ko za ka ga gashi nan sun ce maka link withdraw address. Yawwa. To wannan address ɗin bayan ka je ka yi add network a cikin Metamask wannan address ɗin shine za ka zo ka yi linkin da shi nan gashi nan. Sai ka zo ka yi password ɗin shi a nan. Idan ka yi password ɗin shi a nan gun sai asset password dawoman kuma shine na gaya muku. Idan ba ka da shi za ka je cikin personal setting ka shiga asset password ka seta shi a wajen shi kenan. Da ka sa password ɗinka to ni zan rufe muku saboda tsaro ba don tsoro ba zan rufe shi ba wanda zai gani. Gashi nan. Yawwa gashi nan na sa password ɗina zan rufe muku saboda ba na so gaskiya wani ya gani a samu matsala. Kana sawa asset password ɗin nan ka sa address ɗin naka na Metamask shi kenan ko sai ka taɓa ko link withdraw address. Kana sawa shi kenan. Kana sa wannan address ɗin shi kenan ka yi linkin da Metamask ɗinka. Yanzu kawai abin da aka yi shine kawai da ka yi linkin ɗin ka taɓa ko link za ka ga ya rubuta maka in dai ya rubuta maka kamar haka link address successfully to shi kenan ya yi linkin yanzu. Yawwa shi kenan ka yi linkin to insha Allahu zuwa wani lokaci za su tura maka code ɗinka zuwa Metamask. Daga Metamask kuma in exchanger za ka tura shi sai ka tura. Idan ma staking ɗin shi za ka yi ko delegating a cikin Metamask ɗin duka already shi ma za a nuna muku idan sun kawo na mainnet ɗin staking da ake wannan shi ne. Sannan idan za ka yi linkin ɗin address ɗin yawanci suna tambaya a yi I'm not a robot verification wanda za su kawo ka fuskar ɗaukar hoto kamar haka yadda kuke gani ga hotona nan. Za su kawo ka dai haka suna baka wannan umarnin kuma kowa na san yadda ya san yadda ake wuce wajen nan. Ko za su ce maka ka ɗaga kanka sama ka kaɗa kanka ƙasa ka yi dariya ka buɗe bakinka daidai da sauransu. To in dai kai komai da komai successfully shi kenan zai wuce maka minti in less than 1 minute ka gama insha Allahu. Wannan shi ne. A yi sharing ɗin bidiyon.